To, sallah ta zo, ba kuɗi, ba sabon kaya, sannan kuma babu kayan marmari. Abubuwan da mutane da yawa suke fama da tunaninsa kenan a daidai wannan lokaci. To bar ka ji abu mafi mahimmanci a cikin bikin sallah. Ba kuɗi kaɗai ke sa sallah ta yi armashi ba. Farin ciki, imani da kuma zumunci su ne abubuwa mafi mahimmanci a cikin bikin sallah. Ka yi tsafta, ko da ko tsohon kaya ne da kai, domin ya fi sabo wanda yake da datti. Ma'ana, duk tsofin kayanka ka wanke su, ka goge su ka sa musu turare, sun fi wanda ya ɗinka da kuɗin haram. Domin sallah, addu'a su ne abu mafi mahimmanci a cikin bikin sallah. Domin kuwa Allah zuciya yake dubawa, ba wai kyan kayanka ba. Ba dole ne ka yi abinci mai yawa a ranar sallah ba. Domin kuwa gaisawa da 'yan uwa da zumunci shi ne babban arziki. Kuma ba dole ne sai ka sayi kaji ko kuma nama ba. Abinci mai albarka yana da daɗi in aka ci shi a cikin farin ciki. Sannan ba dole ne sai ka kashe kuɗi da yawa a wurin hidiman sallah ba. Ka yi amfani da abin da kake da shi domin duk talaucinka, haƙiƙa wani ya fi ka. Sallah abu ne da yake zuwa rana ɗaya ya wuce. Shi ya sa Hausawa suke cewa wai sallah ta wuce ta bar wawa da bashi. Cin bashi ba haramun ba ne, amma ka ci bashi akan abin da ya zama maka wajibi. Allah ya karɓa mana ibadunmu, ya kuma ba mu ikon gabatar da bukukuwan sallah a cikin kwanciyar hankali. Me ra'ayoyinku akan wannan dangane da wannan bidiyon namu?